Hello guys, ko kun san cewa ana iya kwafar rubutu a jikin foto ba tare da kai typing din wannan rubutun nan ba da hannunka? Ku biyo na wannan bidiyon don ku ga yadda ake wannan abun. Da fari kana buƙatar application na Opera a wayanka, sai ka buɗe shi. Bayan ka shiga Opera sai ka yi searching na text fairy apk. Bayan ka yi searching na wannan application din, zai kawo maka wannan pagin, sai ka zaɓi na farko. Sai ka taɓa pejin farkon nan da ya kawo. Bayan ka ɗan taɓa shi zai ɗan loading kaɗan, sai ka ɗan yi haƙuri in jira shi kaɗan ko. To zai kai ku wannan pejin inda za ku yi downloading na text fairy application. Sai ku taɓa download na saman nan, daga nan sai ku sauko da shi zuwa cikin wayar ku ko. Bayan ka yi downloading na wannan application ɗin, za ka shiga wajen download, bari mu ɗan jira shi ya sauko cikin wayan gaba ɗaya. Bayan ya gama downloading za ka iya rufe datanka, daga nan za ka iya installing ɗinta. Taɓa install. Ya gama installing sai ka yi open, ma'ana ka buɗe shi. Bayan ya shiga application za ku ga wannan pejin, alamar camera a can sama da kuma alamar photo. Wannan kyamaran idan ka taɓa shi zai baka dama ka ɗauki foto ne wanda ya kasance akwai rubutu, ko waje mai rubutu da za ka ɗauka a foto sai ya kwafa ma rubutun da yake jikin foton. Idan kuma kana da ajiyayyen foto a cikin wayanka wanda ya kasance rubutu ne zalala, za ka iya taɓa na biyun nan sai ya kwafa rubutun nan da yake jikin foton. Misali, akwai ni foto a cikin wayana wanda ya kasance rubutu ne zalla, kuma ina so in kwafi wannan rubutun, to ya zan yi? Bari ku ga yadda za a yi. Bayan ka je inda foton yake, misali kamar wannan, kun ga wannan foton, kun kula rubutu ne zalala a jikinsa. Kuma idan ina son kwafi wannan rubutun, wannan application za ta yi min. To bari in taɓa wannan foton. Bayan ka taɓa, za ku ga ya kawo muku wannan wajen. Za ku ga akwai wasu alamun ɗigo-ɗigo guda 8 da suka kewaye wannan foton da nake jujjuya su. To da wannan ake seta inda akwai rubutu a jikin foto kenan. Misali kamar dai wannan foton da kuke gani, ina so in kwafi rubutu baƙaƙe da suke tsakiyar nan kaɗai. To idan ina so in kwafi wannan rubutun nan, zan ke amfani da wannan ɗigo-ɗigo na gefen foton nan, in ke ringa seta har sai na sa wannan rubutun nan a tsakiya. Kamar yadda kuke ganin wannan, idan ka sa rubutun a tsakiyar wannan angle ɗin, akwai alamun tafiya a ƙasa, ma'ana go kenan ko, na ƙasan nan ku kula da shi. Sai ku taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi, zai kawo ka wannan pejin inda ya rubuta the text is in English. Wannan rubutun da kake so ka kwafa ta yaren Turanci ne shi, ko ta wani yare ne daban. Idan ta Turanci ne to baka buƙatar taɓa komai, za ka bar shi a yanda yake. Daga nan sai kuma ku kula a saman, za ku ga alaman ƙwarangwal a tsakiya kamar robot. A gefensa kuma akwai one column, na hannun hagunsa kuma a rubuta more than one column. Idan one column ne, wato kenan rubutun gaba ɗaya a layi ɗaya ne aka yi su. Idan kuma more than one column ne, kenan rubutun akwai shi ta hannun hagu, akwai shi ta hannun dama, ya kasance haka su kashi da wani. To ni yanzu rubutun da ke son ɗauka kashi ɗaya ne, one column ne, so sai in ɗauki na hannun daman nan. Daga nan sai in taɓa start. Sai ku ɗan jira, za ku ga ya rubuta reading text a sama, zai scanning ya ɗauki wannan rubutun da yake jikin nan. Daga nan sai ka yi OK. Bayan ka taɓa OK, kun ga rubutun gashi nan gaba ɗaya riga ya ciro mana su waje. Kun ga wannan rubutun na yanzu zan iya zuwa a min printing ɗin shi ma in ina so. Kuma in ina so zan iya kawo ɗan wani jara kaɗan a ciki sai in je a min printing. To domin ka kwafi wannan rubutun nan, kun ga alamun kwafi a ƙasa a can tsakiya ƙasa. Ku taɓa wannan alamun kwafin nan. To kana taɓa alaman kwafin nan, shi kenan ya kwafi wannan rubutun. Idan kana so ka yi posting ɗin shi ko tura ma wani, misali kamar yanzu ta WhatsApp, idan kana so ka yi posting na rubutun ne a cikin status ɗinka, za ka yi zuwa kan status, ka taɓa alamar rubutun, sai ka riƙe screen ɗin, kana sakiya zai kawo pasting, sai ka taɓa paste. Kun ga wannan rubutun nan gaba ɗayan shi ya riga ya kwafo su, za ku iya posting ɗin shi ko ma status ɗinku. Ga wanda su kuma suke son su yi printing na rubutu da ya kasance sun kwafa, za su iya zuwa su buɗe application ɗinsu na Microsoft Word ko WPS. Kamar yanzu wannan application ɗin WPS da kuma Microsoft Word. To in ka buɗe wannan WPS ɗin, za mu yi amfani da shi. Da zaran ka buɗe wannan WPS ɗin, za ka taɓa alamar plus na ƙasan nan. Kun kalle shi ko, wannan alamar plus na.
kana taɓa shi sai ka taɓa document, akwai blank page a can sama hannun hagu sai ka taɓa shi. Yana kawo ku wajen nan sai ka riƙe screen ɗin, daga nan ya kawo pasting sai ka taɓa. In ga so ƙarar rubutun nan za ka iya saving wannan rubutun nan ka je a ma printing ɗin shi a wajen masu kwamfuta, kamar masu project za su iya ɗaukan project ɗinsu a photo su zo na application ɗin cire musu rubutun. To na gode daga wannan da kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi liking kuma ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.